Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin duniyar fitattu TV, inda ni mai gabatarwa Muhammad Sa'id Muhammad na malama nake neman muku jajirtattu kuma fitattu sanannu a harkan siyasa, bangaren fim, bangaren waka da dai sauransu. A yau ina tare da jajirtaccen matashin nan, producer kuma actor a harkan masana'antar fina-finai ta Kannywood. Yallaɓai ina ma barka da zuwa. Yawwa barka dai. To yallaɓai ina so in san cikakken sunanka. Da farko dai sunana Abdulaziz Salisu, wato Abdul D Malam Concept dan bola. To Malam dan bola ina son ka bani takaitaccen tarihinka. To da farko dai ni dai an haife ni a jihar Katsina. Na yi firamare da sakandare ina a Katsina. Wanda daga baya Allah Ubangiji ya maido da zamana a garin Kaduna, wanda a halin yanzu a yan nake gudanar da duk wasu al'amuran rayuwata. To me baka sha'awa ka shiga harkan Kannywood? To gaskiya harkar nan da irin tun ina karami ya taso da abin tun primary school muna yi irin ana drama ta school da yaga da sauransu. To Allah ya sa aka dan bani irin dan shugabanci na drama irin na yaran ta haka dai. So daga nan dai na samo wato ainihin ra'ayin can abin a cikin zuciyata. So haka na taso da abin an muka fita primary su wa'anda ma muke da su irin su sun ma daina, amma ni dai da yake abin ya riga ya tsaya min kawai a haka na zo na ci gaba da yinsa. An muka gama muka zo muka shiga secondary school muka fita still da ina yi saboda ina rubutu ko a lokacin dan rubuta labari ko a makaranta ban manta na kan tashi ma in kirkiri labari wanda ba littafi ba komai ba, amma in tsaya kawai in ta hada labari wannan yayi kaza wannan yayi kaza kuma kaga kamar labari nake faɗa. So wannan abun ne yasa dai duk abun ya tsaya man a rai wanda ya ta kai ga har irin cikin anguwa muka dawo muna yi muna yin drama mu wasa in koma biki za yi akan kira mu ma a ce mu zo mu dan yi drama haka mu dan nishadantar. So haka dai muka zo muna amfani da waya muna shooting din abun mu da waya dai. Mu lokacin ba wai comedy muke yi ba, a mu kawai gani muke fim muke yi saboda duk muna bin duk wasu matakai da ake yi a fim, kama daga rubuce-rubucen suna, director, producer, waye. So a haka dai muke yi. To bayan dai ana nan rayuwa na tafiya ana ƙara girma da sauransu dai. So ka san rayuwa an ce duk abin da kake so yana tare da kai. So ko da na dawo a Kaduna da zama, na dawo gidan wani yayan mamata. So still dai ban daina ba, ina yi a cikin gidan ma wasu yamma nake yin abubuwa na in kuma yi posting da sauransu. Kuma ana haka na haɗu da wa'anda suke a cikin harkan muka ci gaba da damawa dai Allah dai ya kawo mu yanzu a halin da ake ciki a yanzu. To di malam shekaran ka nawa a harkan Kannywood? To zan iya kai kamar shekara 10 a harkan. To gaskiya bayan ka shigo Kannywood, ko in ce kafin ka shigo Kannywood dama kana da ubangida ne ko kuma sai da ka shigo ka samu ubangida, kuma waye shi in akwai shi? To gaskiya sai da na shigo na samu ubangida don na daɗe yana faɗi tashi. So ka san ita a rayuwa aka ce ubangida wanda ya kamo ka ya zaunar da kai ya koya ma wani abu da za ka taimaki kanka ka taimaki rayuwanka. Ni wannan shi nake gani ubangida a rayuwa. To waye shi? Shine Ismail mai gana. To malam di malam fina-finan ka nawa a harkan Kannywood? Gare wannan Malam di malam fina-finan ka nawa a harkan Kannywood? To na dai fito a cikin wasu fina-finai kamar irin su Alaka na Sarki Ali, sannan kuma da irin na Ladidi da dai sauran wasu fina-finai wa'anda ba a rasa ba. Sai kuma wa'anda ni na yi irin kamar Bita da Kulli da kuma Budurwata da kuma sauran wasu abubuwa da ake. To wani fim ka fi so? Ban yi shi ba, zan yi shi da insha Allah. To me wanne ne shi? Sunan shi Barde. To dan kwatanta mana yadda abin yake.
ku gode ma Allah da ba ku santa ba, sannan kuma duk wanda ya kokarin shiga rayuwarta tabbas ya rabu da rayuwarsa. To shi haka yi rol din yake. Yes. To malam di malam, shin kana waka ne ko kuma fim din kawai kake? Alkur'an ina yi in ta kaɗo min. A Alkur'an akwai wadda ma na taɓa yi. Di malam I love you da kwaran kwatsani I hate you, ko na yarda mu yau soyayya komai ba zan baki ba. Ta ɗan yi trending a TikTok a hakan nan. gaskiya ne. Wallahi. To